wani tabbaci gare ku na cewa Google account ɗinku na da tsaro na musamman daga kowace irin barazana ta masu kutse domin satar bayanai. Shin ko za ku yi mamaki idan na gaya muku cewa masu kutse wato hackers sun gano hanyar da za su iya shiga Google account ɗinku ko ba tare da sanin kalmomin sirrin da kuke amfani da su ba? Wannan sabon bidiyo da Gidan Bango Creative Studio suka hada zai tsokaci ne game da wani rahoton leƙin asiri da wani masani kuma ma'aikacin kamfanin CloudSec ya fitar, yana gargaɗi ga jama'a da su yi hattara da masu kutse domin yanzu suna iya shiga Google account ko ba tare da sanin password wato lambobin sirri ba. Mu kalli wannan saƙon da idon basira domin kaucewa faɗawa a cikin wannan matsala. Mu kuma taimaka wajen yaɗa shi domin al'umma su amfana. Wasu masu binciken tsaro na musamman sun bankaɗo wani nau'in kutse na zamani wanda ke baiwa masu aikata laifukan intanet damar shiga asusun Google na mutane ba tare da buƙatar kalmomin shiga ba. A cewar mai binciken leƙin asiri na kamfanin CloudSec, Pavan Patrick M, duk Google account ɗin da aka samu nasarar shiga a cikinsa ta hanyar wannan kutsen an riga an samu damar rinka shiga a kowane lokaci a kuma aikata duk abin da ake so, ko da kuwa an sake canza kalmomin sirrin da ake amfani da su. A cewarsa, wani nau'in malwaya mai haɗari sosai wanda ke zuwa daga ɓangaren masu satar bayanai shine ke amfani da wata ƙaramar hanya ta tattara bayanai ta sirri wato cookies, waɗanda gidajen yanar gizo da masu bincike ke amfani da su don bin diddigin masu amfani da kuma haɓaka ayyukansu. Wannan nau'in kutsen shine wanda aka gano a baya-bayan nan, kuma shine a yanzu ake amfani da shi domin samun aikata haramtattun ayyuka na damfara, satar bayanai, leƙen asiri da dai sauransu. Shin ko akwai matakan da ya kamata masu amfani da na'urorin zamani su ɗauka don kaucewa irin wannan kutsen? Profesa Ali Isa Fantami ya yi amfani da shafinsa na X wanda aka fi sani da Twitter, ya fitar da wasu matakai waɗanda yake shawartar al'umma musamman 'yan Najeriya masu amfani da Google account da su tabbatar sun ɗauka domin kaucewa kowane irin kutse ga account ɗinsu. Ya fara da yi muna bayanin cewa masu wannan kutsen wato hackers suna amfani da tsarin cookies mai adana kalmomin sirri na shiga cikin Google Chrome wanda yake fitowa a lokacin da muke browsing. A cewarsa, ya kamata mu kula sosai kafin mu danna accept all cookies a duk lokacin da ya bayyana akan na'urar mu. Akwai buƙatar mutane masu amfani da Google Chrome su san da cewa wannan browser ita ce browser mafi shahara a faɗin duniya, kuma wannan shine dalilin da yasa masu kutse suka fi mayar mata da hankali. Idan muna neman kariya daga hackers, ya kamata mu rinka amfani da wasu browsers ko kuma mu kasance masu amfani da hankali a duk lokacin da wani saƙo ya bayyana akan na'urorinmu. Za mu iya kare kanmu daga wannan kutse ta hanyar fitar da Google account ɗinmu daga na'urorin da aka yi wa kutse ko kuma waɗanda muke hasashen ana yunƙurin yin kutse a kansu. Ya kamata al'umma su san da cewa masu wannan kutsen suna amfani da Google Authentication Cookies. Wata hanya ce wadda Google Chrome ke amfani da ita domin adana kalmomin sirri na shiga cikin Google account, ta yadda mutum zai iya buɗe account ɗinsa ba tare da saka kalmomin sirrinsa a koda yaushe ba. Kuma ta wannan hanyar ce masu kutse ke iya samun damar ganin lambobin sirrinmu a koda yaushe suke so. Profesa Isa Alfantami ya ƙara da yawa mabiyansa bayani akan malware, inda ya ce wata software ce wadda aka ƙera kacokam domin samun damar shiga tsarin kwamfuta ba tare da izini ba. Kuma a cewarsa, kamfanin Google da kansu sun shawarci masu amfani da Google Chrome da su ci gaba da ɗaukar matakan tsaro waɗanda za su cire malware daga na'urorinsu. Kuma muna iya yin hakan ta tabbatar da cewa mun saita Google Chrome ɗinmu akan Enhanced Safe Browsing, wanda zai hana mu masu kutse samun damar satar bayananmu. Daga ƙarshe, Profesa ya rufe da cewa ya kamata mu san da cewa babu wani tsari na kariyar bayanan al'umma a na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda ke aiki 100%. Kowannensu yana da nashi na ƙasu, kuma ta wannan kafar ne masu kutse ke biyowa su saci bayanan sirri kuma su yi amfani da su ta hanyar da bai kamata ba. Muna fatar mutane za su ankara da cewa akwai barazana ta musamman dangane da tsaron miliyoyin Google account ɗin da al'umma ke amfani da su.
Kuma bayyanar wannan sabon rahoto yana nuna buƙatar ƙara wayar da kan al'umma akan matakan da ya kamata su ɗauka don kare muhimman bayanansu. Mu dage wajen faɗakar da sauran al'umma muhimman matakan da ya kamata su ɗauka don samun kariya akan na'urorinsu. Mu taimaka wajen yaɗa saƙuna irin waɗannan, mu kuma bayar da ƙarin bayani ga 'yan uwa da abokan hulɗa akan duk wani abu da ya shige musu duhu dangane da na'urorinsu.